kace da botan gunkin naka an gaya maka ukula an ilmi ko fa maza ya kulu nusahawa wai za da latal ukula an ilmi idan aini an kula sun bace amma mutum yana danganta ga ilmi to me ne masu nasiha za su fara saboda ke ayin da ku take nan ko to lokacin da yazo yace ya musulunta ya karba kalmatu shahada an ka kira shi da ku zai amsa maka yace kai ba na so magana banza da ne nake inda ku take ko ai magana kin shi suka tashi neman kudi ayi kokari a kashe ayi kudi da shi ba tsafin kenan ba idan mutu yazo ya goyon bayan ayi tsafe babu saboda haka ba wanda zai dauki wannan magana kowa a ta wanda bai yi karatu ba a ce gumki zai shiga wuta zai shiga aljanna ranan kiyama ba wani su gumaka su ma za su tashi tsaye ba ko Allah ya sauwaka saboda haka na kiyaye babu karatu cikin wannan to magana kan wannan shine abunda dai kuka gani ake raddi akan shin nan ko lokacin da wayancan